To kamar dai da kuke gani, wannan shine lokacin da aka gudanar da jana'izar marigayi Idris Deby, shugaban kasar Chadi, wanda ya rasu a ranar Talata bayan harin da 'yan tawaye suka kai masa, inda ya samu wasu munanan raunuka har ta kai ga ya rasa ransa ma baki ɗaya. To wannan dai shine lokacin da ake gudanar da jana'izarsa a nan babban birnin kasar, wato Jamaina. Wannan dai taron da ya samu halartar manya-manyan mutane na duniya sosai, kama daga kan shugaban kasar Faransa wato Emmanuel Macron, shi ma ya samu damar zuwa wajen wannan taron da dai sauran mutane makamantan haka. A dai wurin wannan taron da ya hada da iyalan shi marigayi Idris Deby da kuma sauran 'ya'yansa, akwai ɗan nashi wanda ya gaje shi a mulkin kasar wato Muhammad Idris Deby, da kuma ɗansa Zakariya Idris Deby, sai kuma wata Hindi Idris Deby. To duka dai suna daga cikin waɗanda suka gabatar da bayanai a wajen shi wannan taron. Game da kuke ganin nan dai, bayan an gama jawabai ne za a ɗauki gawar tashi, za a tafi da ita. Shine dai wayannan manya-manyan sojojin ƙasar da suke ƙoƙarin ɗaukan wannan ta akwatin gawar nashi, inda za a ɗauka za a je a binne shi. To shi dai shugaban ƙasar Chadi Idris Deby, wanda ya ɗauki kusan shekaru 31 yana mulki a ƙasar Chadi, wanda ya hau mulkin ƙasar Chadi ne a 1990, wanda kusan yanzu in ka lissafa za a ga shekara 31 kenan bayan shi ma ya yi juyin mulki ga Habare. Ita dai kasar Chad da mata da cikin wannan yaƙe-yaƙen, kama irin yaƙi na 'yan tawaye hakan da sauransu, suna fama da shi wajen shekara kusan fiye da 30 din ma za a ce suna fama da 'yan tawaye a wannan ƙasar. A baya-bayan nan ne dai a cikin shekara ta 2020, idan ba za mu manta ba, wanda mayakan Boko Haram suka dan dame su ta gefen yankin bangaren Bodas ta Najeriya, inda a nan ne shi shugaban kasar Chad Idris Deby ya fito daga cikin birni ya dawo nan jeji domin yaƙar ƙungiyar Boko Haram, wanda a wajen yakan kungiyar Boko Haram din ya dauki 'yan satuttuka kafin nan yayi nasarar gamawa da su, ya kore su daga yankin nashi. To bayan dai akwai irin wayannan abubuwan ne, shine dai kuma wannan karan lokacin da za a gudanar da zabe inda zai koma mulki karo na 6, shine 'yan tawayen su kuma suke nuna cewa su ba su yadda ba. To dalilin hakan ne yasa suka kawo wannan hare-haren a tsakanin bodar Chad da kuma Libya. To anan ne dai suka yi nasarar da ya kashe shi, amma duk da haka dai abin da suke bukatan bai yiwu ba, domin sun so su kwace mulkin kasar ne, kuma Allah bai ba su sa'a ba. Shi dai Idris Deby, wanda dai kusan kasashen Afirka baki ɗaya sun koka wajen wannan mutuwar tashi, domin an yi rasin wani jarumin soja, ko kuma wuce jarumin shugaba kuma soja, wanda yake rike da ƙasa tsakani da Allah. Ya yi iya ƙoƙarinsa wajen kare haƙƙin 'yan ƙasan, wanda a kusan ƙoƙarin kare haƙƙin nasu nema da kula da ƙasar tashi har ta kai ga ya rasa rayuwarsa. To muna fatan Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa, ya kyautata hukunci. To a yanzu dai wanda ya gaje shi shine Muhammad Idris Deby, wanda ɗansa ne wanda ake masa lakabi da Muhammad Kaka, wanda ya samu wannan lakabin ne a wajen inda ya girma a hannun kakansa. Kakarsa ya girma a hannun kakarsa, shine ya samu wannan lakabi na Muhammad Kaka. To shi dai wannan ɗan nashi da dai cewa ba shi da ƙwarewa a ɓangaren siyasa, ko kuma ana tunanin cewa nan da ƙarshen watanni 18 da za su yi suna mulkin soja a ƙasan, ko zai iya karban mulkin kasan, ko kuma dai wani abin da zai juya ya zama dan siyasa, ko kuma dai ana nan dai ana dai ganin dai me yake wakana, ana jira a ga kuma abin da hali zai yi. Wanda a kwanan nan ne dai musamman mu ce jiya ko shekaran jiya, kasar Faransa ta nuna tana goyon bayan mulkin da aka ba wa dan nashi, inda su kuma 'yan adawa suna nuna cewa su ba su yadda ba, kamata ya naɗa mulkin farar hula a kasan, ba wai mulkin soja wanda aka kafa a halin yanzu ba. To duk da haka dai wannan mutuwar tashi dai za mu iya cewa ta bar baya da ƙura, domin yanzu nan gaba dai zuwa ƙarshen lokacin da wa'adin mulkin da aka sa sojan za su yi zai ƙare. To kuma za a iya ganin kuma me zai wakana a wannan lokacin. Shi dan nashi zai iya juya a bangaren siyasa ne a zaɓe shi ya zama daga cikin shugabannin ƙasan, ko kuma dai me yake wakana. To shine dai abin da dai za a jira a gani. Wannan mutuwar tashi dai ta taɓa zukatan mutane da dama na yankin duniya, ko kuma musamman ma yankin Afirka baki ɗaya, kama daga kan shugabanni, musamman shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, inda ya bayyana shi a matsayin gwarzo haziki, kuma wanda rashin siyasa za a samu gibi a bangaren yaƙi da ta'addanci, domin yana iya ƙoƙarinsa wajen yaƙi da ta'addanci, inda suna yin haɗin gwiwa da ƙasar Nijar,